Jan hankali ga matasan Najeriya, dubu wa'annan abubuwa guda 7 wanda yake wakana Iran, wanda idan ka ji sai ka tambayi kanka ina Najeriya take tafiya ne. A matsayin kan ɗan Najeriya, shin ka san cewa Iran ana sai da litan mai guda ɗaya akan naira 500, wanda a farashin Najeriya ko in ce a nan Najeriya an zaka siya sai ka ninka wannan kuɗin nan har sau kusan 3 sannan zaka iya samun litan mai ɗaya ta man fetur. To a Iran bai ma karasa naira 500 ɗin ba, yana hanya ne. Abu na biyu kuma da ke wakana Iran, duk dala Amurka dala ɗaya daidai take da riyal miliyan 1.800 kuɗin Iran kira, wanda idan ya tashi kace zaka kwambatin da kuɗin naira, duk riyal ɗaya za ta tasan maka a naira, duk riyal ɗaya kusan riyal guda 1000 har guda 1000 zai tasan maka a naira ɗaya. Naira ɗaya daidai take da riyal 1000. Sai kuma abin da baka sani ba a wannan kashi na ukun da zan gaya maka, mafi karancin albashi a Iran miliyan 166 ne, wanda in ka lissafa kuɗin zai kama a naira zai kama 166. Amma idan ka lissafa za ka ga cewa fa mafi karancin albashi a Iran ya ninka karancin albashi da ake samu a Najeriya har sau 2. Amma duk da haka sun fi mu morewa, duk da cewa naira ta fi kuɗin siriyal mugun daraja, amma ba komai ne yasa ta yi rashin daraja ba illa irin takunkumin Amurka. Na 4 kuma shine matakin talauci a Iran. A cikin kashi 100 na mutanenta bai fi kashi 28 ba zuwa 30 su ne talakawan ciki. In ka hada da kuma kasanmu Najeriya za ka ga kashin population a cikin kashi 100 kashi 60 da kusan 3 duk talakawa ne a Najeriya, amma a Iran bai fi kashi 30 bane ba zuwa 28. Amma fa duk da haka fa ka sani cewa fa duk da haka Iran fa tana cikin takunkumi ba kamar Najeriya ba. Kashi na 5 kuma shine matakin ilimi a ƙasar Iran. A cikin yawan jama'a a duk mutane guda 100 to sai ka samu mutane 93 suna da matakin ilimi mai mugun zurfi, wanda tun da ka kama tun daga shekara 15 abin da yayi sama duk zaka gansu yawanci suna da karatun kimiyya ko injiniyarin ko likitanci, duk a irin wannan fannin suka fi yawan kurewa, wanda kuma sabanin nan na kasar mu Najeriya ba za ka ce suna da yawan adadin wannan injiniyoyin ba da likitocin nan ba, sai dai kurin ka ce mafi yawan ilimin mu wanda suke da ilimi a cikin Najeriya a cikin kashi 100 duk kusan kashi 70 duk suna da ilimi, ba kamar Iran ba wanda ma hatta za ga ma shugabannin su likitoci ne ko injiniyoyi, hatta ma shugaban kasar su heart surgeon yana iya ciro zuciya ya mata operation ya mata wasu abubuwa da ake bukata. Duk zaka manya-manyan generals da manya-manyan masu wanda suka ke mukami a cikin Iran duk suna da ilimin kimiyya ko na injiniyanci ko na shida. Shine kuma matakin tsawon rayuwa a Iran, mata suka kan kai shekara 80 zuwa 79, mazan kuma ba sa fin shekara 75 zuwa da 7. Abin da yake wakana kenan yawanci kenan irin tsawon rayuwar da mutane suke a Iran kenan. In kuma a Najeriya ne za ku ga mata suna kai shekara 57 ko kuma zuwa 58. To abin da ke wakana ko kuma mazan ma a Najeriya za ku ga su kai shekara irin 55 ba. Wannan shine average life expectancy da yake wakana a nan Najeriya kenan. Za ga ana ayyana mutum cewa mutum yana iya kaiwa shekara kaza, shine irin adadin rayuwar da aka fi yin lasting kenan a kasar. Kun gane, a Iran ana ta kusan shekara 80, a Najeriya kuma za ku ga average din da yafi yawa shine tsawon shekara 57 a mata kenan, a maza kuma 55. Na 7 kuma shine na ƙarshe shine bashi. Kuɗin da ake bin Iran daga ƙasashen waje kwata-kwata bai fi dala biliyan 5 ba, kwata-kwata ba ka sabanin Najeriya ba, wanda total yanzu bashin da ake bin Najeriya kai kusan dala biliyan 50 har da kusan 2, wanda ma a yanzu aka Tinubu ke kokarin cin bashin dala miliyan 500 zai kera haka. Kuma na tabbata muku ma kafin Tinubu ya sauka, tunda dama za mu sauke shi kafin ya sauka, bashin Najeriya zai iya tafiya dala kusan biliyan 60 ko ya kai haka ma ko AP ma, saboda a yadda ake tafiya abin ne abin tsoro ne. To don haka a matsayinka na dan Najeriya yana da kyau ka tsaya kai nazari ka ce wai shin ya rayuwar Najeriya take tafiya ne, kullun tsada take yi ko kullun arha take, me yake wakana, me matsala, me za a gyara? Shine abin da muke so a cikin mu matasa ya zama shine kullun a kwalwan mu, ta yadda zamu kawo ci gaba mai amfani nan gaba a cikin mu. Wayannan tsofaffin din nan gaba duk ba su ne za su yi mulki ba, mu ne nan matasa, mu ne za mu ce mu ne za mu yi mulki. Najeriya hannun mu za ta koma, don haka dole mu yi wa kanmu tanasu mu san cewa me yake wakana, wani irin mataki za mu zo da shi wa tsarin gwamnatin Najeriya in nan gaba aka ce yau mutane masu irin shekarun mu shine a mulki. Allah ka ci gaba ɗaukaka Iran, mu ma Najeriya Allah ka mana sauƙin rayuwa da zaman lafiya, amin.